Ni dai sunana Ibrahim Salih ibn Yunus Al-Husaini, wannan shine sunan family. Al-Husaini suna ne na family na wanda yana nuna cewa su can asalinsu jikokin Sayyidina Hussein ibn Ali bin Abi Talib ne, kuma yana nan a cikin littattafai. Ana iya samu a littattafai waɗanda ni na rubuta da waɗanda wasu suka rubuta da ba mutanen ƙasar nan ba, domin salsalolin su jikokin Sayyidina Ali duka inda aka rubuta duk suna haɗuwa, ko ina ka same su. In ka bi salsala can ƙarshe sai ka samu duk sun haɗu sun jeru har suka kai ga Sayyidina Ali bin Abi Talib daga Fatima Az-Zahra. To ni dai an haife ni a shekara ta 1938 a garin Iredibe a Dikuwa a ƙasar Borno. Nan ne aka haife ni, kuma na rayu a gaban babana har izuwa shekara na bakwai, ƙarshe na bakwai, wato na shiga ma na 8 sannan babana ya rasu. Kamun babana ya rasu shi ya fara karantar da ni alkur'ani. Ina da surori da dama na haddace a rayuwarsa. Tun ina da shekara 3 da ɗan watanni ya ajiye ni karatu, ya koya min aya na farko cewa ya Yahya khudhil kitaba bi quwwatin. Wannan aya ita ce na haddace, ina maimaita tukun ya fara min Fatiha da sauransu har ƙananan surori nan duk na haddace. A cikin abubuwan da na haddace a gunsa suratul Rahman da suratul Qiyama da suratul Najm da makamantansu suna da yawa. Sannan da ya rasu ya damƙa ni a hannun almajirin shi, Gwani Hamid Said. Gwani Hamid Said mutum ne wanda yake ya aboci babana shekaru da dama. Shi babana yana daga cikin waɗanda Allah ya ni'imtar musu da sanin Ƙur'ani. Ya yi shekaru 30 a Mangono yana karatu a gun Gwani Dala. Gwani Dala a Borno shahararre ne wanda yake yawancin malamai a gunshi suka karanta Ƙur'ani. Daga Kano ma da yawa suka je can. Su Gwani Hamid wanda shi baban shi Gwani Alhaji Saka Rabi'u Khalifa, shi kanshi wato Gwani Hamid wanda su baban shi gunsa suka yi karatu, shi da babana abokai ne. Suna abin nan Kwandiga da Manguno. A nan suka samu karatunsu wajen shi Gwani Dala ɗin nan. Gwani Dala shi kuma almajirin Sheikh Abdullahi Abu Saibi. To shi ma a nan dai shi ma Arab ne. To salsalarsu tana nan, mun rubuta ta, mun san abin da ta kunsa, kuma lokacin da aka neme ta rubuce muna iya bayarwa. To sai na ci gaba da karatu a gun malamai da dama, duk na ambata su a wasu littattafai, kamar shi Gwani Hamid Said din nan da ɗan uwansa Gwani Hassan Almayansa. Ya rubuta Ƙur'ani shekaru da dama, shi Hassan din nan, Gwani Hassan ya rubuta Ƙur'ani shekaru da aka tambaye shi sai fara daga Bakara, duk takardan Ƙur'anin sannan wato inda takarda ta tsaya mafarin takarda na biyu sai faɗa wannan takarda na farko kaza, na biyu ta fara da kaza, har zuwa ƙarshen Ƙur'ani. Shine aka ce masa wanda baya mantuwa. Gwani Hassan mara wanda baya mantuwa. To daga nan na yi karatu a gun mutane da dama, kamar ƙanin jatumata Gwani Al-Amin, shi malami ne na ilimi, malami ne kuma na Ƙur'ani. Ya yi karatu a ƙasar Chadi da kuma a ƙasar Borno. Har daga ƙarshe ni da shi ma mun zama gaban wani malami, mun yi karatu tare, wato wannan alƙali Abani. Alƙali Abani ɗaya daga cikin shi ne Grand Kadi ko kuma dai babban alƙali na ƙasar Dikuwa. Ya yi kuma alƙalci a garin Ganye a around wato 60s a waɗancan lokuta. To sai na ci gaba da karatu har dai na gama karatun Ƙur'ani
na haddace, na zo kuma na karanta sha'anin ilimi a gun wasu malamai. Ƙur'ani dai malamai na so da yawa yadda na gaya maka, ba zan iya yin ambata, amma za mu shirya mu ba ku su a rubuce saboda ya sauƙe muku abun nan, duk da bayanin abin da ba zan iya faɗa ba a ciki, watakila za ku gani. Sannan na fara karatun ilimi na fara farko a gun wana, ɗan uwana ne, wana wanda uwarmu ɗaya, Muhammad Bashir. Na fara karatun ƙananan littattafai a gunshi, sannan na koma wajen kawuna, sannan na koma wajen sayyidina Sheikh Ibrahim wanda daga lashi ya yi karatu a ƙasar Sokoto wajen Malam Babi, sannan ya zo wurin Sheikh Salga a nan Kano, ya gama karatun shi ya koma ƙasar mu can. Ya je Makka kuma ya yi karance-karance a can wurin malamai, sannan ya dawo. To bayan dawowansa daga Makka ne fara karatu a gunshi. Na karanta a gunsa sha'anin tafsiri da kuma sha'anin wato gado, da musamman gado, don ya gwaninta a fannin lissafinsa da komai nashi, shi yasa na tsaya. Ya zo ziyara na Maiduguri lokacin ma ina karatu gun malamai, amma da ya zo sai na matsa ya tsaya kamar ya ba mu ko wata ɗaya in yi karatun wannan abu. Ya shi kuma mutumin kirki ne, ya san iyayena da kakannina, ya ce zan zauna har na gama, amma ka tambayi mai gidana wanda na sauka a gunsa, shi zai iya ɗauki nauyina har wannan lokaci. To shi wanda ya sauka a gunsa ana ce masa hakimi ne na anguwan Bulabirin a nan Maiduguri, ana ce masa Alhaji Garba Arfasai Alala, albukan sai na Sale bin Zilda, Mala Garba Shuwa, a gun shi ne ke sauka. To nan na zauna wata ɗaya yana karantar mini. Ni in na zo da safe dama zan tanadi abincin rana, daga inda na zo ne za kawo. Ina karatu har mu yi sallar magriba tare, sannan in koma. Ya haƙura, mutum ne mai jure wajen karatu. To sannan na yi karatu a gun Fakid Dude, fiqhu. Fakid Dude mutumin Abashe ne, ya zo Maiduguri, to ya yi shekara 2 a nan muka yi karatu a gunsa har ya tafi. Sannan Sheikh Muhammad Al-Mustapha Al-Shanqiti, shi wannan wato Allah da ya haɗa mu da shi ƙaddara. Akwai abokina muhimmi a gona, yana shi birkiliya ne a kasuwa yana aiki. Na gama karatu na a can makarantu, dama ni kullum littattafai na da yawa ina ɗauka kan keke na, ina bin malamin nan, na gama karatun koma gun malamin nan har da la'asar hakan gama dawo. Na zo gidan shi baya nan, sai nake bari je kasuwan same shi. Na je kasuwa na same shi, ya ce shi ma gama zai fita, sai mu tafi. Muna tafiya sai wannan mutum balarabe ne fari ya tsaya a gaba, ya tsaya ya dakatar da mu. Ya ce ina za ku? Muka ce gida za mu. To ya ce ma abokina ɗin, wannan ka san shi? Ya ce abokina ne, na san shi. Ya ce ai baka san shi ba, kaza ya farfaɗi wasu maganganu na alheri. Amma sai ya ce mini mai a hannunka? Na ce salsala na ne na rubuta, zan tafi da shi gida. Ya ce to, ya duba ya ce to, wannan salsala ya ce tana da kyau, tana da asali, ka rubuta min ɗaya. Sai na rubuta masa. Ban sani ba daga baya ya je Makka ya rubuta wani littafi. A cikin littafinsa, wato tarikh ummahatil mu'minin sunan littafin, a ciki sai na samu salsala ya rubuta ta, ashe da nasu suna haɗuwa. Ya ce wannan salsala ya same ta kaza, amma gashi ita tasu ma haka ne, saboda haka shi ya tabbatar da ita nan don kar ta ɓace. To Sheikh Mustapha nan na amfana da shi, na yi karatun su Muktasar, su wato Muwatta da makamantansu a gunsa, kuma malami ne mahaddacin Qur'ani, mahaddacin ilimi. ‘Ya'yansa sun kai mutum 6 da wasu danginsa kamar 8, kullum karatu kenan aikinsu. To saboda sona, da sassafe ya tashi ya je ya same ni a masaukina a gidan da nake a Maiduguri, ya je ya same ni
wani lokaci sha'ani na ubangiji ba za a iya sani ba. In na yi mafarki sai ce mini ai muna da wani aboki ya yi mafarki jiya kaza kaza kaza, sai in ce masa ai ni ma na ga wannan abu, sai ce mi sai ya yi dariya. To ban gane ba sai bayan shi ya tafi, bai ce mini kai ne nike nufi ba, bai faɗa ba, amma ya faɗa abin da ni na gani, sai ni kuma ba shi labarin cewa ai ni ma kaza, sai ya yi dariya ya ce to yana da kyau. To mutumin nan bawan Allah ne, wato da ya je can ya yi karatu a gun Sheikh Alawi bin Abbas al-Maliki, ya yi karatu a gun Sheikh al-Mahrasi, ya yi karatu a gun jama'a da yawa. Akwai cikinsu waɗanda na iska na yi karatu a gun saucan Makka, akwai kuma waɗanda sun riga ni, amma na yi karatu a gun almajiransu, na samu salsalarsu suna Makka. To hakanan sai Allah ya kawo mana shigo sai na liman Al-Kaliyabani da na faɗa. Kaliyabani shi ne na gama batun muktasar da batun tuhfa da dai su littattafai iri-iri irin waɗannan na karanta. Na zama har ma Imam Malik ya ce idan mutane sun ce maka malami karka yarda, sai ka tabbatar kai kanka ka yi hukunta a kanka cewa lalle abin da ake ce masa ilmi na ka san shi. In ka yi wa kanka shaida shikenan wannan ka yi fatawa. Amma muddin mutane suna ce kai kaza karka rike, kai dai ka yi karatunka, don mutane ba za su san hakikaninka ba kamar kai, kamar yadda kai ma ka fara maganar kashe mutum sai shi ne zai san abin da ya shafe shi. To ana nan alhamdulillahi na yi karatu daga waɗannan abubuwa duka. Malaman suna da yawa da zan ambata don na rubuta su littafi guda. Sai Allah haɗa ni da Sheikh Ahmad Abdul Fati, amma wannan sha'anin ɗariƙa ne, ba sha'anin wato batun ilimi ba ne. Ilimin da na karanta ilimi ne irin na ɗariƙa, amma sauran fiqhu da sauransu na karanta shi tun kafin mu sadu da shi. Allah ya rahamce shi, ya aboce ni abota mai kyau, ya kula da ni kulawa mai kyau, wato har ya zama sanadiya jama'a na dangi na duk sun san shi, sun gane shi, sun zo sun haɗu da shi, har Allah ya raba mu da rasuwarsa. Allah ya gafarta mishi. To na zo guru na yi ɗan karatu ba mai yawa ba na wata biyu a wurin Sheikh Gibrima. Sheikh Gibrima bin Muhammad al-Dagiri, mutumin guru. Daga nan na tashi na zo da yake harshe ba na jin harshensu, suna fassara abu da harshen Dagiranci. Harshen Dagiranci Kanuri ne amma ba sosai ba, wani abu ne ya yi kusa da Kanuri, ni ba na je lokacin ma Kanurin ma sosai ɗin na karatu ɗin ba na je, amma na magana haka ina je. To sai na zo Kano, Allah haɗa ni da Sheikh Tijjani Usman zangon bare-bari. To a gunsa na yi karatu, na yi huɗuba sanadiyar karatu na gunshi. Na yi wata huɗuba a ganina tana da me ake cewa tana da muhimmanci. To da na gama ta shi ma yake mini huɗubarka wato tana da kyau, ba mai yin irinta sai dai irinka. Na ce to madalla. To sai yake mini sai dai da gari waye, ka san manya in za su yi nasiha za su zaɓi lokaci. Ya ce mini Sharif, kai Allah ya baka taska cike da abu duwatsu masu kyau masu albarka, amma baka da buhu. Ya za ka yi ka samu buhu ka ɗebe su a ciki? Nake kamar ya Maulana. Yake nahau baka yi karatun? Nake wallahi nahau nan na yi karatu har na gaji, ba na ganewa. Nace masa mutane malamai duk in na zo yace ja'a zaidun wa ra'aytu zaidan wa marartu bi zaidin, ja'a amr zaraba zaidun amran. Wallahi ba na ganin su. Ana cewa ja'a zaidun, zaidu ya zo, ni ba na ganin shi. Su ko suna faɗa ina ji, amru zaidu ya doki amru, ba na ganin kowanne a cikinsu, wanda ya duka da wanda an doka ba na ganin su. Sai da ya ce a'a kai sali haka ai wannan misali ne kurum,
ya ce mini to a cikin wata ɗaya idan Allah yarda zan koya maka nahu. Na ce na yarda. Na ce masa insha Allah yaushe zan fara shi gobe. Na ce zan je sayi ajrumiya, ban zo da ita ba, na barta mai dubu. Ya ce a'a, ka zo dai kai. Na zo sai na samu shi ya tanadi ajrumiyan masa ya ɗauka bani kyauta, sai muka fara da shi. Mutane suna karatu da safe, ni ina zuwa bayan isha, sai ya zauna yana karantar da ni. Wata ɗaya muka gama littafi, sai aka bani labari uwar yatumata ta rasu a can Borno, sai na nemi izini zan koma. Ya ce mun gama karatu kam. Ya ce a'a, yaushe? Nake masa gobe. Ya ce la marhaban bi gadin wala ahlan bihi in kana tafriqul ahibbati fi gadi. Wannan shi abin da ya gaya mini. Wato gobe din nan da ka faɗa ba ma marhaba da shi, ba za mu ce ahlan da shi ba, saboda zai raba masoya shi gobe din. To daga nan muka tashi, ni da Malam Abdulmumini na Ibadan, yana karatu a gona lokacin, da Alhaji Tanko mai kanwa na Guru. Daga gidan shi dama na sauka a gidan shi a gabari, shi almajirin Sheikh Tijani Usman din ne. Sai muka tafi, amma gaskiya nahawu ban fahimta sosai ba. Sai da muka je wani gari ana ce Garun Gabas ko, a jirgi muka tafi. Sai muka sauka za mu yi sallah azhar. Na zauna ina alwala, suna mai da hankali na wajen karatun nahawu. Na haddace littattafai da yawa na nahawu. A cikin karatu ina maimaita sai na gane, na ce ni wannan abu, ashe abun ma ba wai sai mutane ne za a gansu ba. Ja'a zaidun, akala zaidun, labisa ar-rajulu sauba, kataba al-tilmizu al-kitaba. Sai na fara tun daga farko a zamana na alwala har na karanta a jurumiya duk gaba ɗaya na yi irabinta. Sai na cewa Malam Tanko ni zan koma wajen Sheikh Tijani yi mishi bushara. Abin da ya gaya mani bayan wata ɗaya zai koya mini nahawu din nan, Allah ya tabbatar masa. Yanzu nahawu na gane gaba ɗaya. Ya tambaye ni yanzu ba, nake babu. Nake masa insha Allah sai dai in rubuta littafi a ciki, amma dai ba wani abu da zai ɓuya mini. Yanzu na gane mubtada da labari da al-maf'ul bihi da ismul fa'il da wane ne, duk waɗannan da hal gaba ɗaya tun farko zuwa ƙarshe. Nace masa duk zamana na alwalan nan na manta ma da alwalan da nake yi. Nace mu muna jiran ka, har muka ce ya za ka yi ka da haka, ko ciki ne ko? Nace a'a, komai kurum da Allah ya buɗe min wannan abun, ina tunanin sai na ga wannan ya buɗe kama babin nan sai in yi irabinsa, so ina da su kana da zauna da mai. Sai na ce sai dole sai na ce a'a, ba zai yiwu mu koma ba. Nace mu je Guru. Idan mun je muna da wani aboki shine jami'in sha'anin jirgin ƙasa a can, mutumin Zaria ne. Ya ce a gunshi akwai telefon, Shehu Tijjani a gidansa akwai telefon, zan haɗa ku ka yi magana, ka ce masa Allah ya biya bukatansa game da kai. Ka ce to mun zo cikin dare muka je gun wannan mutum, shan mutumin kirki ne, malami ne. Sai ya tashi ya haɗa mu da Shehu Tijjani. To Shehu Tijjani ko ban san a daren ya zauna dai, wata mun same shi dai. Sai na ce masa Maulana gashi abin da ya faru, annahu na gane shi, kuma Allah ya saka maka da alheri. Ka nuna min aibina, ciwona, kuma ka magance mini. Na gode maka, Allah ya saka maka da alheri. Na ce masa to ismul fa'il kaza, al-maf'ul bihi kaza, al-madi da mudari da amr, duk na zana masa a takaice da wuri-wuri. Ya ce to alhamdulillah, haka dama nake zato da kai. Shi yasa na ɗebo lokaci, na sani lokacin nan in dai kai ne aka yi maka bayani kam ciki za ka ɗauka wata ɗaya. To ya ce to ni ma na gode wa Allah da ya samu, sai dai in ka je ka yi taziya ka zo ganka. Na ce zan so. To shi ne Allah ya kaddara na yi amfani da shi kwarai. Sheikh Atiku a Kano, shi ma malami ne babba daga cikin shohinan Kano. Na yi amfani da shi, na yi karatu a gunsa. Shi kuma ya haɗa ni da ƙasashen waje. Na samu ijazozi
na ilimi, certificates na ilimi iri-iri. Ya tambaye ni abun na ba da amsoshi a ciki, sai ce to ga wane shi ne ya bani ni abun nan salsala, to ga salsalan ni kuma na baka. Haka na Qur'ani, na dala'ilu, na ilimi, na hadisi, duk na mafarko na samu wajensa. To daga baya bayan na kasa duk abin da na yi, sai na koma kasashen waje. Na je Saudiya, na yi hajji, sai na zauna, sai na fara karatu a gun Sheikh Alawi bin Abbas al-Maliki da Sheikh Umar bin Faruk da wannan asalinsa al-Faruqi ana ce masa, mutumin kasar Najeriya ne, amma wajen gwandu-gwandu nan ya daɗe a Saudiya, ya yi shekaru fiye da 50, da limami na harami. To daga baya da ya tsufa kuma sai ya zauna a gida, amma shi ne ya mai ɗaure aure ga Larabawa da sauransu duka. Shi ne ana zuwa gunshi yana ɗaurin aure gare su. To malami ne sosai shi ma, na yi karatu a gunsa. Sa'an nan kuma na sadu da sauran malamai da yawa da na yi karatu a gunsu, duk dai a cikin littattafan da ake ce musu asbat, wanda za ka rubuta abin da ka samu na certificates da salsaloli da na ingancin cewa kaza, da abin da mutane sun faɗa kanka, da abin da aka faɗa mai daɗi da mara daɗi a ciki kana rubuta duka. To duk na rubuta littattafai wajen 5 ma daban-daban akan sha'anin da ilimin da na sani da malamai na waɗanda na yi karatu a gunsu. To waɗannan dukkansu suna wasu ma in Allah yarda ana buga su, wasu an buga ma, wasu kuma ana buga su, insha Allah kowa zai gansu. To a takaice dai bani son ɗauke ka da yawa, wato sha'ani dai na karatu na dama daga Najeriya zuwa ƙasashen waje, da kuma Masar na yi karatu a gun Sheikh Khalil Husari, na samu ijaza a gunsa na karatun Qur'ani. Khalil Husari na samu izini na karatu 7, da na karatu 10, da na 4, bayan su 14 na samu izini a gunsa, shi ya bani. Da kuma Sheikh Amir Usman Sayyid, wanda yake shi ne ɗauki mahalli shugabancin makarantu na Qur'ani bayansa. Sheikh Amir Usman Sayyid, wanda ya rubuta Qur'anin nan da Fahad ya buga na Saudiya, Qur'anin da aka buga ana ce masa Qur'anin Madina. To shi ne ya ba da directive ga mutane, shi ke director wurin, yana nuna wa mutane ku rubuta kaza, ku yi kaza. Da lokacin daidai zai rasu ne. A Madina na yi karatun Qur'ani a gun Sheikh Ibrahim al-Sha'ir, shi kuma shi ne limamin karatu a kasar Saudiya da Sham da kuma kasar su Pakistan. Yana zuwa daga lokaci malami ne sosai. To ya sa ni na yi karatu a gunsa, ya ce to karatunka ya gamsar da ni, na yarda. To sai rubuta salsala, ya bani certificate akan ko ina kana iya karantar da Qur'ani, ko ina ana iya karɓar karatun Qur'ani a gunka, kuma ni na ba da shaida, kuma ina son sauran waɗanda za su gani duk su ba da shaida. To alhamdulillahi wayannan salsali duk suna nan da dai sauransu. To bayan haka sha'anin Allah ya kaddara, Sheikh Ibrahim Yas ya zo Kano. Muka zo ziyara gidan sarkin Kano, Imam Sanusi, Allah, wanda kun zo kuna maganar ɗan shi a zamanin shi, a gidan shi ne da Sheikh muka sadu, da na rubuta dama tarihinsa, sai na ba shi ya gani, yake mini to ina kiranka ka zo Kaulaha. Na ce to shehi, ina so in naje Kaulaha ina son yi karatu, in ka yarda za ka bani karatu, ina son yi karatu a wajenka. Ya ce ya yarda. Na ce to sai muka je a 1970 muka je Kaulaha, azumi ya zo, sai muka fara karatu. Na fara karatu gunsa Mukhtasar abun nan Bukhari, muka karanta kitabul ilmi da al-iman da kitabul ilmi da kuma kitabul siyam, sannan muka zo kitab babu aksiyatil khudur, sannan na nemi izini in koma. Na karanta wannan kuma ya mini izini a cikin sauran, kamar yadda wato malamai suna yi. To ana gani mamaki na, ya zan yi wurin shehi kuma nemi wayin yi karatu gunsa.
ni na san abin da nake yi. Gashi yau alhamdulillah duk waɗanda sun samu salsalarsa na malaman hadisi a ƙasashen Pakistan da India, Saudiya, ƙasar Masar da sauransu duk ta hanya na ne suke samu, da Iraq da sauransu alhamdulillah. Don yawanci ana zuwa don a karbi sha'anin ɗariƙa mun karɓa, kuma ba abu ne wanda za ka je ka ce sai ka sa mutane tilas ba, amma ilimi abu ne tilas. Shi yasa Sheikh Ibrahim Allah ya bambanta shi da sauran, in yana karantar da mutum to ko mutumin nan dutse ma zai yi fahimta, kowace kalma yana fitar da ita kadai. Mas'alan nan sai bayaninta, ko menene kake za ka fahimce ta kuma ka riƙe ta. Ni da na yi karatu a gunsa na wata wajen 3, to da na dawo na yi shekaru in na zauna karatu kamar ina jin muryarsa wajen karatu. To Allah ya saka da alheri, na samu certificate na ilimi, shaida na cewa gashi mutumin nan ya kai kaza din nan na ƙasashe da dama, dukansu kuma suna nan a gona. Kuma muna gode wa Allah da ya bani wannan. Ina roƙon Allah ya saka ma waɗanda sun taimake ni wajen karatuna da alherinsa, kuma ya gafarta ma waɗanda sun riga mu gidan gaskiya. An ce in kana karatu ka zama malami, dole ka kai karatu abin wanda yake ya girme ka, da wanda ya yi daidai da kai, da wanda ya yi kasa da kai. In ka samu abu a gunsa ka karba. To alhamdulillah irin wannan duk ya taru a gona na wajen akwai waɗanda ƙanana, amma dai na yi hikima gunsu ina karba. Wasu manya ne, to dama wannan mahallinsu ne, wasu kuma muna sa'a muna taimakon juna alhamdulillah.